Espato Records. Let's go now. Espato to. Gauro, gashi gari ya waye. Gauro, mai azumin jemage. Gauro, mai sauri da karago. Gauro, gashi gari ya waye. Gauro, mai azumin jemage. Gauro, mai sauri da karago. Gauro, gashi gari ya waye. Gauro, mai azumin jemage. Gauro, azumi ya zago mai wayo wani ya zama ango. Ya wucewa sauri da rogo. Gauro ne mai bacci a bango. Mai mata yi sauri da farfesu. Gauro ko babu na bargo. To da masu gidanmu a labarin ku biyo ni in canja muku tsarin expert na shigo da albishirin DJs and MCs da masu garin dancers da mawaka na tsarin gauraye a cikin mu na da yawa ku biyo mu bayanin bayawa expert na bude aikin gauro gashi gari ya waye gauro me azumin jemage gauro me sauri da karago gauro gashi gari ya waye gauro me azumin jemage gauro me sauri da karago gauro gashi gari ya waye gauro me azumin jemage gauro na washegen malam gayuna ku kun san gauro ne ba ya goye marayu FC Prince kun san gauro ne kira mana MC Usha shi ma ai mun san gauro ne to aini na manta zan zaga ku bani huta kai MC Zagala yana kirana anya yana da mata la ba shi da mata kai ga babu dini yau shi ma ai na san ba shi da mata kai tabbas ba shi da mata to MC Lafatifa gayuna ai kun san ba shi da mata to ga MC Cisco kai shi ma ba shi da mata mana na san ba shi da mata dan zaga cikin plan B dan in je in gyara rawata kai fadi dan mama anya kuwa yana da mata kai aini na manta shi kanshi ko ba shi da mata kai cikin 3SP ya mu dan baba ko ba shi da mata kai ni har kun dauran kai ba shi ne yayi aure ba a san bisa ko kun manta ne kai wannan ai na shiri ne to shi ma din gauro ne muleka ta smart brand domin mu gaishe da DJ Kami sai da akwai gaurayen smart brand ai sun wuce kowa cikin garin nan to na san DJ Kamis yana da mata ko ƙarya ne a'a amma tiraki ba shi da ko tsinke mu ma mun gane kai kuna nufin gauro ne mana shi ma din gauro ne to malam gaise shi kuma aina kuka je kun ka aje shi bar magana Espato malam gaise mun san shi ko shi ma ai gatan gauro ne kai papa bawo in za ka fada famo ma mun san ai gauro ne kai idan la ku daina sauri zan je ni gurin baban DJ dan in je yayi min hoto to ai shi ma gauro ne kai suna da yawa fa to ni yanzu aure na ma ya zo ya maganar da correction why ma mai decoration kana ti mai decoration shi ma katan gauro ne to ku kira mun ango ku tambaye shi anya ko yana da mata kai la ba shi da mata kai can baya fa na ji an ce kamar an madidi aboki aure kai wannan duk zance ne shi ma katan gauro ne kai muna a tare da Isa PC sai naga ya ban aibi kai muna ganin aika ne shi ma katan gauro ne kai kuna ganin DJ fama anya kuwa yana da mata kai wannan sai dai in mu kira DJ a bas mu tambaye shi kai DJ Crash ba kuna ganin anya kuwa yana da mata kai wannan ya kusa tsira tunda kwari ya mika sadaki kai to ga DJ IB shi ma ai ba shi da mata to DJ Baka fushi fa shi ma ai ba shi da mata DJ Uskit Noni fa shi ma ai ba shi da mata DJ Abdul da number 1 fa shi ma ai ba shi da mata kai to MC Tarjifa shi ma ai ba shi da mata to DJ Marubuci fa shi ma ai ba shi da mata kai DJ Abba Masfa shi ma ai ba shi da mata kai to ga Abdul Sauti shi ma ai ba shi da mata to DJ Abbas fa yayi aure DJ Kamis fa yayi aure Ahmad Shanawa yayi aure DJ Akram fa yayi aure DJ Mr Jefa yayi aure Mala DJ Wuru sun yi aure DJ Zaki fa yayi aure Espato ya kusa aure Saurari